labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. INEC na ci gaba da zaɓe a Jos ta Arewa yayin da magoya bayan jam'iyyar PRP suka yi zanga-zangar rashin amincewa da hakan. Ƙungiyoyin Fulani sun yi barazanar maka gwamnatin Najeriya a kotu game da kama Baɗejo. 'Yan bindiga sun sako ɗalibai da malaman jihar Ekiti da suka sace. A labarin ƙetare kuwa ƙasashen duniya na nuna damuwa kan ɗage zaɓe a Senegal. Sai kuma a fagen wasanni inda abubuwan mamaki ke ci gaba da faruwa a gasar AFCON. Tokanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su, mai karatu Suleiman Hassan. Hukumar zaɓe ta zama mai zaman kanta ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ta sanar da shirinta na sake gabatar da zaɓe a rumfunan zaɓuka guda 16 a ƙaramar hukumar Jos ta Arewan jihar Plateau. Kwamishinan INEC a jihar Plateau Oliver Agundu, wadda ya bayyana hakan, ya ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda kasawar takardun kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe a zaben cike gurbi da ya gudana a ranar Asabar. Agundu ya ce za a sake zaben a rumfuna 13 a mazaɓar Tudun Wada Kabon, sai kuma guda 3 a mazaɓar Naragu ta B. Ya ƙara da cewa za a yi zaben ne a yau Lahadi a rumfunan zaben da abin ya shafa. To game da wannan batu na sake zaɓe a Jos ta Arewa, magoya bayan jam'iyyar PRP sun yi zargin cewa da yiwuwar a yi maguɗi a zaben kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa da Basa da aka sake gudanarwa a ranar Asabar. Magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar ta PRP Muhammad Adam Alkali a zaben da ya gudana ranar Asabar ɗin sun nuna takaicin nasu ne a yayin wata zanga-zanga da suka gudanar a yau Lahadi a birnin Jos. Kasance da tashar Unity TV nan gaba kaɗan domin jin cikakken wannan labari ko kuma wannan rahoto a labaranmu na gaba na yadda zanga-zangar ta kasance. Wasu masu zaɓe a ranar Asabar sun riƙe malaman zaɓe a rumfunan zaɓe ko rumfar zaɓe mai lamba 52 a unguwar Rock Haven da ke titin Zaria Road a ƙaramar hukumar Jos ta Arewan jihar Plateau a zaɓen da ya gudana a ranar Asabar. Masu zaben sun yi korafin cewa malaman zaben ba su kai musu wadatattun takardun zaɓe ba saboda mutane 1,728 ne suka yi rijista a rumfar zaben, amma iya takardun kaɗa ƙuri'a 100 ne kawai na zaɓe na ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa da Basa malaman zaben suka kai musu. Masu zaben sun ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda rashin takardun rubuta sakamakon zaɓe da kuma na ƙorafi da sauransu. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ma haka yake a wasu daga cikin rumfunan zaben Tudun Wada a ranar Asabar ɗin. Masu zaben dai ba su saki malaman zaben ba har sanda hukumar zaɓe ta tabbatar musu da cewa za a sake zaben a mazaɓin da aka samu irin waɗannan matsaloli. To har a yau dai muna jihar Plateau, inda hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Plateau ta ce asalin kuɗin kujerar aikin hajjin bana shine naira miliyan 4,699 kamar yadda hukumar kula da walwalar alhazai ta ƙasa ta ƙayyade, da yake tabbatar da hakan a ranar Asabar cikin wata sanarwa da daga jami'in yaɗa labaran hukumar Yasir Ismail Yahaya. Babban sakataren hukumar Honorable Ɗayyabu Dauda ya ce za a rufe karɓar kuɗin kujerar aikin hajjin bana ne a ranar Litinin 12 ga watan Fabrairu nan na shekarar 2024 kaf faɗin ƙasar nan. Saboda haka akwai buƙatar jama'a su gaggauta zuwa su cika kuɗin kujerar tasu da sauran muhimman takardu. Sai da shugaban hukumar ta ƙasa Malam
ya bayyana cewa shugaban hukumar ta ƙasa Malam Jalal Arabi ya ce iya maniyatan jihar Filato da sauran jihohin arewaci ne za su biya naira miliyan 4,699, amma na kudancin ƙasa za su biya naira miliyan 4,899, sannan jihohin Yola da Maiduguri za su biya naira miliyan 4,679. Wasu ƙungiyoyin Fulani sun yi barazanar kai gwamnatin tarayyar Najeriya kotu kan ci gaba da riƙe shugaban ƙungiyar Miyatti Allah Kautal Hore Abdullahi Bello Badejo bayan kwanaki 10 da kama shi da aka yi. Ƙungiyoyin Fulani na Fayan da Fanam sun koka ne a wata sanarwa da suka fitar da ke cewa ci gaba da tsare Badejo da jami'an tsaro ke yi bayan kwanaki 10 da kama shi na nuni da cewa gwamnati ba ta da niyyar gurfanar da shi a gaban kotu a nan kusa. Sanarwar wacce ta fito ta hannun ambasada Muhammad Tasi'u Suleiman ta ce rundunar sojojin Najeriya da aka ce su ne suka kama Badejo ba ta da hurumin tsare duk wani mutum fiye da sa'o'i 24. Ƙungiyoyin sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sa baki tare da ba da umarni a gaggauta sake shugaban ƙungiyar makiyayan. Abdulkarim Bayero yana ɗaya daga cikin shugabannin matasa na ƙungiyar Miyatti Allah Kautal Hore, ya kuma ce Fulani da aka tuntuɓa suna goyon bayan wannan ƙungiyar sa kai da Badejo ya kafa domin wato ya taimaka wajen kawar da zargin da ake yi wa Fulani makiyaya, kuma ƙungiyar za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro a yankin da suke. Shi kuwa shugaban kungiyar Fulani Cattle Breeders Association wato Magban Alhaji Usman Ingel Zarma ya ce kungiyoyi irin nasu suna da hurumin kafa kungiyoyi, amma fa sai sun hada da samun izini wurin gwamnatin jiha ko na tarayya idan ana buƙatar hakan, wato idan buƙatar hakan ta taso. Ingel Zarma ya ce ya kamata a yi la'akari da yawan kiraye-kiraye da ake yi a fannoni daban-daban na ƙasar nan kan kafa 'yan sandan jihohi domin a taimaka wajen shawo kan rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan, kuma wannan kira ne mai kyau. Amma ga ƙwararre a fannin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso yana ganin akwai abin dubawa a matakan da Badejo ya ɗauka wajen ƙirƙirar ƙungiyar sa kai da ya yi. Getso ya ce ya kamata Badejo ya tuntuɓi sauran ƙungiyoyin Fulani, sannan kuma ya kamata a ce wata haɗaka ce aka samu tsakanin ƙungiyoyin sa kai da su ƙungiyoyin Fulanin a ƙarƙashin jagorancin tsarin tsaro na jiha. Getso ya ƙara da cewa a matsayinsa na shugaba na ƙasa da ya ce ƙungiyar na Fulani zalla ce, ya kamata a ce ya sanar da hukumomin tsaro a matakin ƙasa waɗanda za su iya tunanin cewa menene dalilin da ya sa za a kafa irin wannan ƙungiya ta sa kai kafin ya ƙaddamar da ƙungiyar. Tuni dai gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya musanta cewa yana da hannu wajen kafa ƙungiyar ta 'yan banga da Abdullahi Bello Badejo ya ƙaddamar a jihar Nasarawa a kwanan nan. Rundunar sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro sun lalata wata maɓoyar masu garkuwa da mutane tare da kubutar da mutane 4 da aka yi garkuwa da su a yankin ƙaramar hukumar Yoro na jihar Taraba. Cikin wata sanarwa da mai riƙon mukamin daraktan yaɗa labaran rundunar sojin Najeriya ta 6 da ke jihar Laftanar Oni Olobunde ya sa wa hannu, ya ce sojoji sun kaddamar da yaƙi da 'yan bindigar ne tun da suka yawaita kai hare-hare a yankin ƙaramar hukumar. Ya ƙara da cewa dakarunsu sun yi gumurzu da masu garkuwar a wato tsaunukan Gamfu da na Banyoro. Bayan musayar wuta tsakanin ɓangarorin ne sai 'yan bindigar suka arce, inda suka bar mutum 4 da suka yi garkuwa da su. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin za su ci gaba da aiki a yankin har sai sun tabbatar da kubutar da sauran mutanen da ke hannun masu garkuwa da su. An sako ɗalibai da malaman makarantar Apostolic Faith Monastero Siri da ke jihar Ekiti da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su ranar Litinin ɗin da ta gabata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Sunday Abutu ya tabbatar da sakin ɗaliban tare da malamansu cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Sai dai rahotanni sun ce maharan sun kashe direban motar ɗaliban a lokacin da suke hannunsu. An dai sace ɗaliban da malaman nasu ne a lokacin da suke dawowa daga wata tafiya da suka yi.
ɗalibai 5 ne da malamansu 3 da kuma direban motar ne ke cikin motar a lokacin da aka sace su. Sun kuma shafe kusan kwanaki 7 a hannun 'yan bindigar da suka sace sun. Cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnatin jihar ta tabbatar da sakin ɗaliban tare da malaman nasu, inda sanarwar ta ambato gwamnan jihar Biodun Oyebanji yana gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan goyon bayan da ya bayar, wadda a cewarsa shine ya taimaka aka kai ga sakin mutanen. To a labarin ƙetare kuwa bari mu fara da nahiyar Afirka, inda ƙasashen duniya ke ci gaba da nuna damuwarsu kan yanayin da siyasar Senegal ta shiga bayan da shugaban ƙasar Macky Sall ya ɗage zaben shugaban ƙasar da ke tafe cikin wannan wata kan abin da ya kira matsalar hana 'yan takara da dama tsayawa. Ƙasar Faransa dai ta zama ta baya-bayan nan da ta yi kiran gaggauta gudanar da zaben. Amurka da kungiyar ECOWAS sun yi irin wannan kira bayan sanarwar ɗage zaben da Mr. Sall ya fitar a ranar Asabar. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta umarci hukumomin Senegal da su kawo ƙarshen halin rashin tabbas da ake ciki game da zaben, wadda a baya aka tsara gudanarwa nan da makonni 3 masu zuwa. Kawo yanzu dai ba a sani ba ko kiraye-kiraye da ƙasashen duniya ke yi zai sa a gaggauta gudanar da zaben. A shekarun baya-bayan nan Faransa na rasa farin jininta a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka a yankin yammacin Afirka. Masu sukar shugaba Sall na ganin cewa ya ɗage zaben ne saboda yana ganin wadda ya zaɓa don gadon kujerarsa, Prime Minister Amadou Ba, ka iya faɗuwa a zaben. To a can yankin Asiya kuwa, wata kotu a ƙasar Pakistan a ranar Asabar ta ɗaure tsohon Prime Minister Imran Khan shekaru 7 a gidan yari tare da amaryarsa Bursa Bibi saboda abin da ta kira saɓawa dokokin Islama wajen gudanar da aurensu. Kotun ta ce amaryar Khan, wadda bazawara ce, bata cika iddar watanni 3 ba kamar yadda addinin Islama ya tanada domin sake aure ga wadda mijinta ya mutu ko kuma ta bar mijin nata na farko. Tuni jam'iyyarsa ta PTI ta bayyana hukuncin, wadda shine irinsa na 3 da aka ɗaure Khan a cikin wannan mako a matsayin na siyasa domin hana shi shiga zaɓe. Sai dai lauyansa Gohar Ali Khan ya ce za su ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin. A farkon wannan mako dai kotu ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 10 a kan tsohon Prime Minister saboda samunsa da laifin bayyana asirin gwamnati, yayin da aka sake aka sake yanke masa wani hukuncin na ɗaurin shekaru 14 shi da matarsa Bursa Bibi saboda samunsu da laifin cin hanci da kuma sayar da kyaututtukan da aka basu a lokacin da yake rike da mukamin Prime Minister. Yanzu haka Khan na tsare a gidan yarin Rawalpindi, inda ya kwashe watanni a tsare, yayin da matar tasa Bibi da ta gabatar da kanta ga jami'an tsaro ke tsare a gidanta da ke wajen birnin Islamabad. To a fagen wasanni kuwa, kawo yanzu an kammala wasannin ƙasashe 16 kuma a gobe Litinin ne za a fara wasannin kusa da na ƙarshe a wasannin da ƙasar Ivory Coast ke karɓar bakunci ta gasar cin kofin nahiyar Afirka karo na 34 a tarihi. Tuni dai aka samu ƙasashe guda 8 da za su fafata a zagayen na kusa da na ƙarshe a gasar, kuma gasar tana ci gaba da baiwa maraɗa kunya tare da bada mamaki ganin yadda manyan ƙasashe suke shan kashi a hannun ƙasashen da ba a yi tsammani ba. Hakan kuma ya ƙara wa gasar daraja da girma, sannan kuma hukumomin da suka shirya gasar suna ci gaba da samun jinjina daga masu kallo da masu sharhi akan ƙwallon ƙafa bisa bajintar da suka nuna na ganin gasar tafi yadda aka tsara ta. Kawo yanzu ƙasashen da suka kai matakin kusa da na ƙarshe sun haɗa da tawagar Super Eagles ta Najeriya, sai mai masaukin baki Ivory Coast wadda ta doke mai kare kambu Senegal, sai kuma kasar Angola wadda ita ma tana nuna bajinta a wannan gasar. Kasashen Congo da Guinea ma sun samu damar tsallakawa zuwa mataki na gaba, sai kuma kasashen Cape Verde, Afirka ta Kudu da Mali duka sun samu damar tsallakawa zuwa mataki na gaba, wadda mataki ne da yake da matukar hatsari.
To a wani labarin wasannin kuwa kungiyar Real Madrid ta yi watsi da zargin Barcelona cewa tana tasiri akan rawar da alƙalan wasa ke yi wajen busa wasannin La Liga, inda ta bayyana zargin a matsayin maras tushe. Mai horar da 'yan wasan Madrid Carlos Ancelotti ya bayyana zargin na Barcelona a matsayin marar inganci, wadda kuma ke tattare da rashin ƙwarewa daga ɓangaren Barcelona. Ancelotti ya ce a matsayinsa na ƙwararre ba zai taɓa durƙusar da kansa ba wajen yin irin wannan zargi da kuma neman ɓata wa gasar La Liga suna. Manajan ya roƙi manema labarai da kar su sake tambayarsa akan wannan zargi domin baya buƙatar yin magana a kai. Shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta da manajan ƙungiyar Xavi Hernandez sun gabatar da ƙorafi akan yadda tashar talabijin ɗin Madrid ke nuna rahoton da ke sukar alƙalan wasan. Xavi ya kuma bayyana cewa an gurɓata harkar alƙalanci a La Liga saboda yadda shugabannin Madrid ke tilastawa ko tursasawa alƙalan wasa. Yanzu haka dai akwai tazarar maki 10 tsakanin Real Madrid da Barcelona a teburin La Liga, yayin da kungiyar ke shirin karawa da Atletico Madrid a ƙarshen wannan mako. To kuma waɗannan rahotanni na wasanni su suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM, ni ne Suleiman Hassan da na shirya na tace na kuma karanto muku labaran. Nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da dumi-dumin su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity